Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan mummunan labari ne, amma fa ga iya masoyan Gawuna, ba masoyan Abba Gida Gida ba. Allah ya yi wa Dr. Nasir Yusuf Gawuna rasuwa, amma fa rasuwa ta mulkin jihar Kano, domin kuwa tunda kotu ta tabbatar da Abba akan kujerar mulki, 'yan Abba Gida Gida suke cewa Gawuna ba zai taɓa yin mulki a Kano ba har abadan abada, domin suna cewa da zarar Abba ya takwas ɗin shi ma mataimakin zai takwas ɗin shi, sannan NNPP ta mulki kenan, babu yadda za a yi su yadda su ba wa APC. Shin wannan magana da suke faɗa gaskiya ne? To haka ne, kamar da yiwuwar haka na ta faru, domin kuwa tunda suka sake aka ƙwace mulki daga hannunsu, gaskiya ni ma dai a nawa lissafin ina ganin to bari dai in yi shiru dai kar ku ce na yi sakin baki. To jama'a kuma za ku iya faɗa mana ra'ayinku a comment section ɗin nan, 'yan Abba ko 'yan Gawuna, muna jiran ku. Sannan da Allah idan yau shine zuwanka na farko wannan channel ɗin tamu, ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan idan da hali ka ɗan yi share ɗin bidiyon nan yanda wasu ma za su samu su kalla. Ni ne naku Ivy Top daga gidan jarida na Ivy Top TV. Sai anjima, na gode. Sa'annan a wannan YouTube channel ɗin muna yin series film da comedy masu nishaɗantarwa da ilmantarwa. Za mu ci gaba da sakin series ɗinmu mai dogon zango, fim ɗin da ba mu taɓa kawo muku irin shi ba, wato Butar Sirri. Mun saki episode 1 da kuma 2. In Allah yadda za mu saki episode 3 ɗin nan ba da jimawa ba. Fim ne dai samu ingantaccen labari, ingantaccen editing da ba ku taɓa ganin irin shi ba. Ina ba ku shawara, idan ba ku kalli episode 1 and 2 ba, ku je ku kalla. Na gode.